Mai gida don Allah ina suna ma ne kan kuɗin nan da nake binka. Kai ka cika takura. Na ce ma in Allah ya da zan haɗa ma kuɗinka ba da jimawa ba. Wa'annan ƙananan kuɗin da ba komai ba a wajenka. Amma kusan shekara ɗaya ka ƙi bani su 500 ko kyauta ba za ka bani su ba. Kai dakata malam kada ka faɗa min magana. Na ce zan baka abinka. To bari in faɗa ma kan kuɗin nan komai na iya faruwa. Mai jima wannan gayin ni da kuɗina amma yana son ya ɓata min rai. Lallai sai na yi wani abu. Dole ma in kawar da shi. Hello mai gida? Wake magana. Mai gida baka gane wake magana ba? Kana faɗin ko kai wayi ko na tsinkiyar. Mai gida ni ne Abu Lele. To ya Abu Lele ba za ka faɗa ma abin da yake tafi da kai saboda yanzu ba na son ina daɗewa ina waya saboda ko da yaushe ana bibiyar mu. Mai gida ba wani abu ne ba. Mai gida wani ne nake bin sa kuɗi amma kuɗin naga sun ki fita. Don haka kai nake son na bar ma kuɗin don na san a gurin ka dole su fito. Kuɗin sun kai nawa ne saboda yanzu ka san ba na son ƙaramar harƙalla. Mai gida kuɗin sun kai 500,000. Ka ban adireshin nasa kuma ka turo min da fotonsa. Inda rabbana ba wala uga. Mai gida ka ci lafiya ka huta. Kai Abale akwai wani aiki da nake son na saka. Wani nake son ka tsayar min da numfashinsa. Sannan kuma ka zo min da Benjamin Allores wanda muke biyar sa. Yanzu zan turo maka fotonsa da adres nasa. Yayya an gama uga. Kai ku shirya yau za mu fita aiki. Mai gida ina ne za mu je aiki? Kai ka shiga taitayen ka mai gida ba a yi masa tambaya. Ku je karfe 8 ku fito da shirin aiki. Abale ka ƙara aikin da na saka. Oga ka san irin wannan aikin sai an sa lissafi yadda idan mun yi kisa 'yan sanda ba za su gane ba, DSS ba za su gane ba, sojoji ba za su fahimta ba. Amma yanzu mai gida ka bani minti 5 zan kira ka. Da na isa wurin zan kace masa jijiyar jini da daidai wuyansa in dinga shan jini ne kamar ina shan strawberry. Shabiwan College, koma min wancan gefe saboda ka san ba na da sniper irin ka. Kai jan gwado, ka koma min wancan gefen ka kwankwasa kofar. A'a, waki kun kusa kofar nan kuma da daddaren nan. Bari in diba in gani watakila yaron makwabta ne. Ana zuwa. Ƙawata kin kusan wani abu? A'a. Wai kina da labarin mijina zai yi min kishiya? Me kika ce? Kishiya? Lallai ashe ba mu ga ta zama ba. Kin san yadda za a yi? Idan mijinki ya shigo gida, to ki kulle gidan, sannan ki ɗauko wuka, ki ce ya sake ki, saki ko ki kashe shi ko wace ta rasa. Bayan ya sake ki, sai ki nemi wace ce amaryar da zai aura. Sai ki ce mata yana da taɓin hankali. Shi yasa kika gudu kika bar shi don ita ma ta yi hattara kar ta aure shi. To bayan ta fasa sai ki dawo ɗakin ki mu je wajen wani boka don ki mallaki kayan ki ke kaɗai. A yiri. In dai har kana son in barka da ranka, to kai mini saki ɗaya. To yarinyar nan ko ta haukace ne? Bayan gashi can bata da tarbiyya, bata da biyayya, bata iya tarairaya irin na aure ba. Don haka bari in saki ta in huta. Na sake ki saki 3, na yi miki saki 1 da kika ce, na kuma ƙara miki da saki 2, sun zama 3 kenan.
shiga uku. Ƙawata na zo neman mafita ne wurinki. Wallahi mijina ba saki ɗaya min ba saki uku ya mini. Ya min daidai kin ga gida ya zama nawa ni kaɗai kenan. Don ni ce amaryar da zai aure miki. Shi yasa na ki zai sinar mu ta mata don in kore ki in gaji mijinki. So yanzu shawara ɗaya gare ki ƙawata. Ki je ki gama idda ki ɗan sha zaurici ke ma ki ji. Sannan ki sami akwalin bazawarin da ya kwantai. Tunda ke baki iya tarayyarsa ba ko kuma ke ma ki je ki yi ma wata kwace tunda na koya miki yadda ake yi ko yau ne zan a kawo laifin ɗiyata kai yau ne zan a kawo laifin ɗiyata kai bari na je na gayyato manyan mutane da abokan arziki na san motocin da zan a kawo ko sun yi karanci su kai mota 30 kaga daga nan zan kara matsayi duk inda na bi sai a dinga nuna na ana faɗin shi na wanda aka kawo laifin ɗiyata mota 30. Assalamu alaikum, da Allah zuwa an jima ina gayyatar ku gidana don yau ne zan a kawo laifin ɗayata. Dan Fulani yau ne za a kawo laifin, to insha Allah za mu je. Kar ku manta fa ku zo saboda laifin ba ne a gaba ne kusan mota 500 za a kawo wa. Dan Fulani mota 500 fa kace. A'a, lallai laifin ba ne a gaba ne, in Allah yadda za mu zo. Baba, ina ka je gashi an kawo kuma baka nan. An kawo laife, motar sun kai 30 ko. Kai dai baba kai sauri ka zo. Totodo, ga nan tafi. Jangwado yanzu gana naga an kawo laifin alka. Ya an kai ban ga motocin laifin ba. Baba mu so gashi nan. Shin na ce ina kayan suke? Wallahi baba ga sunan cikin jikan nan. Sai da a yi hankuri da su don wallahi kayan ba su da yawa. Cewa masoyanmu masu kallon shirye-shiryenmu muna yi wa kowa fatan alkhairi idan har kuna so a yi muku tallan kasuwancinku kowane iri ne ta wannan salon na cartoon comedy to ku yi magana ta wannan number ko ku turo muna sakonninku ta message mun gode.